To yanda zaka rage ma RAM naka abubuwa, misali wayanka na ma slow, to yanda zaka yi boosting nashi ya dawo yana ma sharp sharp, ga yanda zaka yi nan. Yauwa zaka danna shi ne sau 7. Bayan ka danna sau 7 to in ka danna zai ce ma you are now a developer to, sannan ka zo ka shiga developer option ɗin, gashi nan gurin. To sai ka shiga running services, abubuwan da suke running akan wayanka ba tare da kai kana amfani da su ba, ga su nan. Yau to fa nan ne zaka zaɓi wanda baka amfani da shi sai ka yi remove nashi, amma ni yanzu wannan duk ina amfani da su saboda haka ba wanda zan cire. Amma duk wanda ka zaɓa wanda kaga baka amfani da shi sannan kuma ga shi nan a sama yana running, sai ka shiga kansa sai ka mai stop. Idan ka mai stop shikenan, duk in ka mai stop dai wayanka dai zai dawo yana aiki sharp sharp ba tare da yana tsattsayawa ba. Wannan shine yanda zaka yi boosting na RAM naka, wayanka ya dawo yana saurin aiki. Yauwa na gode, sannan kuma kar ku manta ku mana subscribe a YouTube channel namu mai suna King Kebbi Don 24. Muna da bidiyoyi kamar haka sun tire, sai ku je ku mana subscribing, kar ku manta, saboda da zarar mun saka bidiyon mu za ku je ku samu kai tsaye. Kamar su yadda zaka hau intanet ba tare da ka buɗe data ba, ko wayanka na cikin flight mode ne zaka iya hawa duk inda kake so, WhatsApp, Facebook, YouTube, ga kuma browsing kyauta, ga kuma secret code for Android, duk dai ga su nan dai kala kala bidiyoyi. Yauwa da Allah kar a manta a mana subscribing. Wannan shine YouTube channel namu, mun gode.